ta jiyo zo kalla a cikin ɗan mata ni ke zan bai wada mata. Amura ta shi a rawa ta juyo zo kalla a cikin samari ni kai zan bai wada mata. Na zama ɗan soyayya asali na kasance ina kishin mai suna ke ce na zaɓa nake ba da sabona. Babban yaya zan saka a ciki babban yaya kaka damu karka damu babban yaya Gashi. Nake. yawwa a yaka muke so muga ana bubbuɗe su. Wannan dai da kuke gani shine direban mu dan amana kenan baya barin mu kwana a daji iya wuya. Can farko kun da muke gudanar. Hamsa. Nan dan jiyo malama wannan mai makeup kenan kuma ita ma superstar ne jarumani ita ne Hafsat Umar. Da fatan za ku yi mana addu'a kamar yadda kuka saba ubangiji Allah ya sa mu samu nasarar aikin nan Allah ba mu ikon tashi lafiya. Bisalam yan kallo. Zancen kishi kaɗai ke gyara tunanina ke ce cikar buri na kira ki annuri na san a kwana a tashi za ki ga yan mafarki na. Masarata ki bani soyayya shine manufata dan ke na zaɓa da ke nuna ki a mata so da daɗi ga ni'ima na zo ki mana alfarma godiya ne wa gun Allah na samu abin da nake nema. Kusa sai ki maso ki faɗa mini kalmar so a so ki baka tambaran kauna a so ka kira ni muradinka idan na maso kusa sai ka maso ka faɗa mini kalmar so a so. Adana ta na yi mata janjani in har na rasa ki
aso ba shakka sai an binne ni zuciya na baki duka taimaka min da kalmar so aso na sha wuya dan daga na sabe ki mai alƙawari a zuciyata sai na aure ki dukkanin abin da na mallaka ki sani sai na baki sanki ne yayi min dauri lalle na kamu da ciwon so a so